الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ولمن استمسك به هدى ونورا والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى والبينات سراجا منيرا نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد وديعتا تبتغى الله تبارك وتعالى لديكم وندنجي نيهو مما لكين قوة دكو ميقى بادايا واندي ساكي قدر حد ورمو أولنا يومتش نران الله ربا تقص قوات الربيع الأول شكرا تدود دريه دود تلاتين دقو باين هجرم زان الله صلى الله عليه وسلم لقمك إسوا مدينة wanda ya dace ma daya ga watan biyu shekara ta 2012 takaitaccen lokaci ne wanda muka saba gabatar da takaitaccen darasi na tafsirin alqur'ani har yau da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muna cikin sura ta 6 a bangaren lissafi suratul an'am kafin darasi ne yau insha Allah ta'ala ba laifi idan da ƴan tambayoyi suna iya gabata na'am assalamu alaikum wannan sai ka ji bayani da to guri ita an hawo mutun abai ne kuma shi ma iya karanta ne ko kuma saurare kuma sai wai mutum da ma'ana a matsayin ka na mamu a inda limami yake bayyanar da karatu shin dole tuntuna amsa ta gabata akan wannan tambaya iya abin da yake kauli mafi rinjaye wanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke kansa shine dole sauraro zakai kamar yanda nassi ne na alqur'ani wa idza quri alqur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun da kuma hadisi sahihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna cewa idan limami na bayyana ta karatu to iya abin da yake kan mamu shine sauraro ba maganar karanta wata wannan Fatiha balantana wata sura tare da cewa Abu Huraira Allah ya kara masa yadda shi akan fatawarsa koda liman yana bayyanar da karatu to wajibi ne akan ka sai ka karanta Fatiha aka ce to yaya mutum zai karanta sai yace ikra bi hafi nafsi yace karanta ta a cikin zuciyarka domin naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa babu sallah ingantacciya ga mutumin da bai karanta Fatiha ba na'am wai fitar mace zuwa sai sai da sauransu shin babu wata illa a shari'a akwai illa a shari'a ba a buƙatar mace ya zamanto tana yawan fita haka kawai duk wani abin da bai taka kara ya karya tana yawo akan titi iya abin da ake buƙata mace mumina ta lazimci gidanta sai in abu ya zama dole sannan za ta fita amma maganar ce ba ne ga yara ga menene ko shi mai gidan shi da kanshi ya kamata ya je ya wuce ba kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake tafiya kasuwa sauran sahabbai dan haka kasancewar cewa duk wani cefa ne sai ta fita ta kewaya ta yi wannan gaskiya bai dacewa abin da ya dace in ma a samu yaran da za su je su yi ko kuma kai ne gidan ka je ka yi dan mace iya abin da ake bukata ta lazinci gidan ta kamar yadda Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula an gane ku ba a bukatar mace zamanto ko da wani lokaci tana kan titi ba ma a shar'ance ba hatta da al'ada kyamar irin wannan abu take na'am na'am wai tsakanin halak da haram ana ware wani abu a ce karahiya ne
iya tsakanin halak da haram akwai abu wanda yake shubuha kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin An-Nu'man ibn Bashir Allah ya kara masa yadda manzo Allah yake cewa innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas sai ya ce fa man taqashubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram ra'iyar ahwalul hima yushibu an yartafi an gane ko in dai tsakanin halak da haram ne to iya abinda zaka ce ba zaka ce makruhi ba a'a akwai wani abu wanda yake shubha me ake cewa shubha shine abinda halaccin sa bai fito hili ba kuma harancin sa bai fito hili ba abu ne wanda yake baka da dalilin da ya haramta shi sannan kuma baka da wani dalili wanda ya halitta shi an gane to anan a matsayin ka na mumini abinda ake bukata ka nisanci wannan abu dan mun kiyaye addinin ka da mutuncin ka amma duk abinda halaccin shi ya riga ya fito hili ya bayyana ko abinda haramcin sa ya fito hili to wannan babu kai kawo akan shi amma abinda yake tsakankanin su shine ake kira da shubha wannan kuma abu na cewa makruhi wannan an kirga su ne daga cikin wato al-ahkamut taklifiyya wanda guda biyar ne wajibi mustahabi sannan haramun makruhi sannan kuma mubah wato halak wannan kuma malamai suka tankade suka rauraye suka bi sun wannan ayoyin alqur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka fitar da waɗannan hukunce-hukunce wanda ake kiran su da al-ahkamut taklifiyya idan ka kalli wani nassi zaka fahimci cewa abinda Allah yake nihi da bayin sa a karkashin wannan umarni shine wajibi an gane ku sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan haka sai suka ware wasu abubuwa suka ce wajibai ne me yasa saboda abu ne wanda nassi na alqur'ani ko hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wajibin shi wasu abubuwan da suka kalla sai suka fahimci cewa matsayin shi sunna ce mustahabba in kaji an ce mustahabi sunna shi ma mustahabi ba a gina shi sai akan dalili imma aya ta alqur'ani ko hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ijma'i na malaman al'umma sannan abu na uku shine wato makruhi kenan ko kuma anan sai ka ce wato abin da yake haramun shi kuma haramun abu ne wanda hani karara ya tabbata daga ubangiji tabaraka wa ta'ala ko daga manzansa wanda kuma har hanin nan ba abin da ya juyar da shi daga haramci zuwa karhanci to wannan shine ake kira da haramun sannan akwai wanda kuma hani ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ko daga manzansa illa kasancewar wannan hani ba a fa'idanci haramci ba a karkashin sa dan haka malamai sai su aje shi a matsayin cewa makruhi ne an gane ko shine suke kiran shi da nahyu tanzih hani wanda yake na tsarkakewa kamar misali yanzu in ka dauki hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yaghtasilu ar-rajulu bi fadli al-mar'a wa al-mar'atu bi fadli ar-rajul wa yaghtarifa jami'a manzo Allah ya ce kada namiji wato yayi wanka da sauran mace ma'ana idan ta yi amfani da ruwa ta yi wanka ta rige wanka wanda yake na ibada manzo Allah ya ce kai namiji kar ka yi amfani da shi haka ita ma mace manzo Allah ya ce kada ta yi amfani da sauran ruwan da namiji ya rige sai dai su kamfaci ruwan gaba ɗaya ma'ana ayi wankan tare kowa ya zo mahannin shi yana dauka wala yaghtarifa jami'a to kaga ana hani ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kuma sai aka samu hadisi sahihi riwaya ta Abdullah ibn Abbas wanda yana cikin sahih Muslim yake cewa igtasala ba'du azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wannan igtasala ba'du azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi jafna faja'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama liyaghtasila minha aw kuma liyatawadda minha faqalat inni kuntu junuba faqala innal ma'a la yujni wata mata daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tayi wanka a cikin wani bahu sai ta rige sauran ruwa manzo Allah sai yazo zai yi wanka da shi sai ya ce ya rasulullahi ai lokacin da nayi amfani da wannan ruwa ina da janaba wankan janaba manzo Allah ya ce ai ruwa baya zamantowa janaba
manzo Allah ya dauka yi kuma hadisin Abdullahi dan Abbas yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yagtasilu bi fadli Maimuna radiyallahu anha manzo Allah ya kasance yana wanka da sauran matar shi Maimuna to wancan hani sai mu ce haramun ne kaga ba haramu bane ba na cewa na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yagtasila ar-rajulu bi fadli al-mar'a aw al-mar'a bi fadli ar-rajul wal yaktarifa jami'a iya hanin abin da yake fa'idantarwa tsarkakewa in har akwai ruwa zaka iya samun wani ruwa na musamman to abin da ake bukata kada kai amfani da sauran wannan ruwa amma in kai wato ba laifi ya wadatu dan haka a irin waɗannan dalilai malamai suka fito da abin da yake makaruhi wanda lalle in ka bari shi makaruhi kana da lada in ka aikata kuma baka da zulubi shine ake kira da makaruhi sannan sai kuma abu wanda yake mubah wanda kuma halak ne wanda shine asali game da duk abin da Allah ya halitta shine halacci sai in an samu hani ya zo don haka diddigi ne istikrari na malaman al'umma suka bi nassi na alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasa waɗannan hukunce-hukunce guda biyar wajibi mustahabi haramun makruh sannan kuma mubah halak kenan na'am wannan ayi mutum da hankalin shi kawai zai wanda saboda ayi mun yi bayani kwanakin baya cewa ita gaskiya ita ke durewa ƙarya hure take ba ta yaya duk abu wanda yake in ya riga ya bayyana a sanya masa lokaci in gaskiya ce zaka ga ta dawoma ita gaskiya wato ganji ce wanda sara da sassaka ba sa hana ta to amma duk wani abu wanda yake in dai ƙarya ce da wani shaydanci to ba inda zaya kuma wallahi a irin wannan al'amari zaka gane cewa mutane har yau ashe da saura basan ba inda aka zo sa shine wani dan uwa yake cewa inda a ce dujar zai zo a yau yace wallahi mafi yawan mutane bin shi za su yi haka waɗannan duk al'amura ne wanda hankali ma ba zai dauke su ba hankali ma ba zai dauke su ba ba ma sai ka dauko nassi na alqur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan duk wanda ya san inda aka sa gaba waɗannan abubuwa zai gane da cewa shaidanci to kai ne na karshe sai mu yi darsu na'am a mutumin da ya gani na'am yawa kamar ban ji ba tambayar ta ka tun da ya gama shi eh bai san cewa tana da ciki ya mata zancen aure baya ba mi ba a fasa da eh na'am kamar a ƙarshe ba eh shi ya nemi aurenta ne a irin wannan lokaci eh ya mata zancen aure bai san ba cewa tana cikin idda amma da ya gane tana cikin idda sai ya daina zancen aure amma kuma ana ci gaba da tattaunawa amma ba zancen aure ba ne wai misali mutum ne ya nemi auren mace tana cikin idda amma shi bai san da cewa tana cikin idda zuwa wani ɗan lokaci al'amari ya bayyana gare shi ya san da cewa a cikin idda take sai ya janye zancen aure amma hira ta duniya kuma ana ci gaba da tattaunawa wannan bai yada cewa saboda tun rigai ka gabatar da kanka ka bayyana iya abin da ya dace ka kaurace mata duk macen da take cikin idda in ma idda wadda take ta saki ko idda wadda take ta mutuwa bai ya halatta a yi mata zancen aure sai ta gama idda wanda nassi ne na alqur'ani ubangiji tabaraka wataala ya haramta mana cewa matan da suke cikin idda Allah ya ce kar ku musu magana aure
amma ba laifi za ku iya musu jirwaye da kaman wanka, ma'ana wance halayenki suna burge ne. Ko kuma dan Allah a unguwarku, idan kin samu mace mai tsari mai ladabi bara kyaukyawa kamar ke, ki kama mu. Ko kuma wance kar amanta da mu, ko kuma wasu dan kyaututtuka haka, to indai mai hankali ce za ta iya ganewa. To irin waɗannan ba laifi za ka iya ma macin da take cikin idda, nasi ne na Alkur'ani ya halatta mana, amma ka fito hili ka ce mata wance ina son na aure ki, ko kuma in kin gama idda zan aure ki, to wannan haramun ne. An gane ko? To don haka in ka nemi auren mace tana cikin idda, ya bayyana cewa idda take, to dole za ka janye maganar aure. Ran da ta gama in yaso sai ka zo ka ci gaba. Amma in ka ci gaba da wannan zancen aure tana cikin idda, da ta gama idda aka ɗaura aure, wannan aure ne ingantacce, illa kana da zunubin keta alhurma ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi ne neman aure a cikin idda. Amma wannan neman aure da kai a cikin idda bai shahi ingancin auren ba, aure ne wanda yake ingantacce. Sai dai wannan zunubi da ka ɗauka kuma dole za ka tuba ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Darasi da ya gabata, kamar yadda bayani ya gabata cewa muna cikin suratul an'am, mun tsaya ƙarshen aya ta 90. Fadar Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika allazina hadallahu wa bihudahu muqtadi qul la as'alukum alayhi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Wanda Ubangiji ta'ala da ya zano manzanninsa Sayyid Ibrahim alayhi salam da waɗanda suka biyo baya, ko kuma mu ce sa annabi Nuhu alayhi salam da duk manzannin da suka biyo bayansa, Ubangiji ta'ala a ƙarshe sai ya ce ma manzansa ulaika allazina hadallah, waɗannan su ne jama'ar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su, ya daidaita su, ya saita su akan tafarkinsa wanda yake madaidaici. Sai Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ikuyi da shiryarsu, ma'ana hanyar da suka bi Allah ya ce bi ta sau da ƙafa, karka karkace dama ko hagu. To a nan abin da muke so mu gane, shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya wajabta masa yin koyi da zababbun al'umma waɗanda suka gabace shi, tare da cewa kuma shi ne fiyayye. Allah ya ce masa ga waɗanda za ka yi koyi da su. Don haka kuma duk wani mai imani har zuwa kiyama, Allah ya wajabta mana cewa dole ne mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hanyar da ya bi ita ake bukata mu bi sau da ƙafa, kada mu karkace dama ko hagu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata a wajen mu shine mai kyau, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari shine mara kyau a wajen mu. A matsayin mu na mu'minai, ba za mu kadi gaban mu mu wuce gaban Allah subhanahu wata'ala ko manzansa. Duk wani abu wanda yake mai kyau, wanda zai kusantar da mu da Ubangiji tabaraka wata'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya bayyana mana. An gane daidai da yanda za ka yi tsugunni ka biya bukatarka, bawali ko bayan gari, manzon Allah sai da ya nuna mana. Duk wani abu wanda yake na sharri da mugunta, wanda zai nisanta mu da Ubangiji tabaraka wata'ala, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya tsawatar da mu. Hadisi ne sahihi yana cikin Muslim. Don haka bai bar duniya sai da Allah ya cika addininsa. To don haka shine a nan Allah ya ce masa ulaika allazina hadallah, waɗannan jama'a wanda aka zano na waɗannan manzanni, Allah ya ce su ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su zuwa tafarkinsa madaidaici. Sai Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, aka yi koyi da shiryarsu, ma'ana hanyar da suka bi, wato kai ma ka bi ta. An gane ko? Wanda in aka ce alhuda kar mu manta bayani ya gabata, wato shine wato as-sababul ad-dariqul musilatu ila al-maqsud, hanya wadda za ta sadar da kai zuwa abinda kake nihi, kake nema a rayuwarka ta duniya ko a ta lahira, shine ake kira da alhuda. To dan haka anan kasancewar
shi koyi ana yin shi ne da magabatan kwarai. Magabatan kwarai kuwa anan su ne waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin hanyar manzon Allah ya dora su ita suke bi sau da gaba. Bayya halatta a matsayin mu na mu'minai ku kauce ma wannan tafarki, don haka Allah ya wajabta mana yin koyi da shi. Shine Allah yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Al uswa bi ma'ana al qudwa. Ubangiji ta'ala yace tabbas ku jama'ar mu'minai kyaukyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga wanda yake kaunar haduwa da Ubangiji tabaraka wata'ala na tanada masa gidan aljanna, kuma mutumin da ke tsoron wato gida na karshe shine karuta ta zaman to makomar shi. To shine anan Allah yace masa fa bi hudahu muqtadi, kai ma kai koyi da shiryarsu. Ubangiji ta'ala yace kul ga ya musu la as'alukum alaihi ajra, wato bana tambayar ku wani lada akan sakon Ubangiji tabaraka wata'ala da nake isar muku. An gane ku? Ma'ana galgadin da nake muku bana tambayar ku wani lada cewa ku biya ni. In huwa abinda na zo da shi na alqur'ani bi zaman tuba illa zikra lil alamin, face tunatarwa ne ga halittu. Me ake nihi da halittu? Ana shine mutun da aljan, domin mutun da aljan su ne Allah ya kallafa musu yin aiki da abinda yake cikin alqur'ani da sunnar manzansa salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alai. Anan abinda ake nihi da al'alamin shine mutun da aljan. Amma in ba wannan mahalli ba, in aka ce al'alamin ma'ana komai ya shiga banda Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kullu ma si wallahi azza wa jalla fa huwa alam, duk abinda ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba sunan shi alam. Shine anan Allah ya ce in huwa, ga ya musu shi alqur'anin nan bai zaman tuba illa zikra lil alamin, face tunatarwa ne da galgadi wato ga mutun da aljan. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. قال الله تبارك وتعالى وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراديس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ونجي تعالى كتشوا وما قدر الله حق قدر واتو مشركي بس جرمم ونجي تبارك وتعالى hakikanin girmamawarsa, ko kuma basu sani Ubangiji tabaraka wata'ala matukar sani. An gane ku? Me ya nuna cewa basu san Ubangiji tabaraka wata'ala? Domin lafazin at-taqdir yana ɗaukar bi ma'ana at-ta'zim, ma'ana ka girmama abu. Kuma sannan at-taqdir yana daukan sanin gwalgwadan abu, kenan ma'uzin ne minal miqdar. Wama qaddarullah, wama qaddarullah, an gane ku? Wama qaddarullah haqqa qadari, ma'ana bas girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala matukar girmamawa, ko kuma kace bas sanu Ubangiji tabaraka wa ta'ala hakikanin sani, ma'ana bas san matsayin sa ba, bas san darajar shi ba. Menene yake nuna cewa basu san matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Shine yace idza qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, lokacin da suka ce ai Ubangiji ta'ala bai saukar da komai na wahayi akan wani dan adam, ma'ana babu wani dan adam da Allah ya turo da sako gare shi. Wannan kuma na nuna mana irin rashin kunya ta Yahudu ga manzon Allah, ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda su ne suka faɗi irin wannan mummunar kalima. Suka ce wama qadarullah, Ubangiji ta'ala ya ce wama qadarullah haqqa qadar, ma'ana basu sani Ubangiji tabaraka wata'ala wato hakikanin sani. Idza qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, lokacin da suka faɗa suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Ubangiji ta'ala bai saukar da wani abu
na wahayi ala basharin ga wani ɗaya daga cikin wato ƴaƴan Adam. Anan inkarin annabtani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke. An gane ko wanda ba shi kadai ba gaba ɗaya ma duk manzannin da suka wuce sun ƙaryata su. Kuma anan a kaikaice suna suka ne game da hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa Ubangiji ta'ala yana aikata abubuwa ba hikima. Saboda sun ce Allah bai saukar ma kowa wahayi, kenan babu wani umarni da Allah ya yi game da bayansa, babu wani hali. Haka kawai ya halicci halitta ya bar ta karazibi. Sai Allah ya ce gaya musu, anan menene yake nunawa kenan kasancewar inda sun san matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da irin yanda yake ƙaunar bayansa yake jaddada musu ni'ima. To da ba za su faɗi wa irin wannan mummunar kalima. Saboda makasudin turo da manzanni shine fitar da al'umma daga cikin ƙangi wanda yake na duniya da lahira, da shigar da su dukkan wani jin daɗi wanda yake a nan rayuwa ta duniya da makoma lahira. Makasudin turo da manzanni shine fitar da mutane daga cikin duhu na kafirci zuwa haske na imani. Kenan inda sun san yanda Allah yake ƙaunar bayansa da irin ni'imar da Allah ke jaddada ma bayansa, ba za su faɗi irin wannan magana ba. Ko kuma anan ba su san ba darajar Ubangiji tabaraka wa ta'ala matukar sani. Me yasa inda sun san irin hukubar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke tana dama duk mutumin da ya karyata manzanninsa, to da irin wannan mummunar kalima ba za su faɗa ba. Kenan ba su sani ba haƙiƙanin matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala matukar sani. Shine sai Allah ya ce gaya musu, man anzala likitabal ladhi Musa nuran wa hudan linnas. Ce da su, wane ne ya saukar da littafin da annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, wanda littafin da annabi Musa ya zo da shi nura, wato matsayinsa haske ne wanda yake maganin duhu, ma'ana na haskaka ma bawa hanya ya gane inda aka dosa. Wa hudan linnasi, kuma shiryaswa ne ga jama'a. Wane littafi ne? Shine littafin at-taura. Shine Allah ya ce to gaya musu, kun ce Allah bai saukar ma wani dan adam wahayi ba. Kenan to waye saukar da littafin da annabi Musa ya zo da shi? Wanda littafin da annabi Musa ya zo da shi ga sifofinsa kasancewar nura, littafi ne wanda yake mai haskaka hanya ga duk wanda ya bi shi. Wa hudan linnasi, kuma shiryaswa ne ga jama'a. Wanda littafin da annabi Musa ya zo da shi taj'alunahu qaradisa, ma'ana kuna rubuta shi a cikin takardu. Lafazin taj'alunahu ay taktubunahu, qaradis jami'i ne na kirdas wato takadda, ma'ana taktubunahu fi qaradis, kuna rubuta wannan littafi a cikin takardu kashi-kashi. Tubudunaha, kuna bayyana ma jama'a iya abinda kuke so, kuka ga ya dace da ra'ayinku. Wa tukhfuna kathira, sannan kuma kuna boye abubuwa da yawa wanda bai dace da ra'ayinku. Wanda na daga cikin abin da kuke koyewa shine sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk wasu abubuwa na hukunci da Allah ya bayyana wanda bai dace ma ra'ayinku sai ku koye shi, sai ku zo da iya abin da yake ra'ayinku a maimakon sa. Ubangiji ta'ala ya ce kuma tare da haka, wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala abakum, an sanar da ku abin da ku ba ku sani ba balantana uwayenku wadanda suka gabace ku. Uwayenku ma wanda sun fi ku ilimi, to su kansu ba su san da haka ba. Menene shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na Al-Qur'ani yake ba ku labari, wanda ku ba ku san da haka ba, uwayenku ma ba su san da haka ba, manzon Allah shine ya ba ku labarin waɗannan abubuwa. Allah ya ce kul ga ya musu, Allah Ubangiji ta'ala shi ya saukar da littafin da annabi Musa ya zo da shi, in har ba su baka wannan amsa ba. An gane ko? Da kace musu man anzala likitabal ladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, waye saukar da littafin da annabi Musa ya zo da shi littafin at-taura? Kenan in har ba su ce maka ba Allah ya saukar da shi, shine Allah ya ce masa to ga amsar da zaka ba su. Kul ka ce da su Allah, ma'ana Allahu anzalahu, Ubangiji ta'ala shi ya saukar da wannan littafi wanda annabi Musa ya zo da shi. An gane ko? Nan kenan Allah ya kure su, an kai su bango, suna inkarin annabta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayin da Allah ya yi masa. Don haka a dunkule suka ce babu wani dan adam wanda Allah ya masa wahayi ya sauko da wani littafi.
To idan aka tambaye su Annabi Musa littafin da yazo da shi wanda littafin da shi kuke takama littafin At-Taurat waye saukar da shi in ba su baka amsa ba to Allah ya ci ga amsar da zaka ba su ce Allah shi ya saukar da wannan littafi Allah da ya saukar da littafin da Annabi Musa yazo da shi shi ya saukar mun da wannan Al-Qur'ani Ubangiji Ta'ala yace thumma zarkum fi khawdihim yalabu Ubangiji Ta'ala yace sannan ka rabu da su wato su ci gaba da wargi a cikin kutsawar da suke game da ƙaryata manzancinka wato da ƙaryatawa game da abin da ka zo da shi na Al-Qur'ani ma'ana ka da kai rabu da su saboda kasancewar Allah ya riga yayi rufi akan zukatansu wanda wannan zaka iya kilga shi ɗaya daga cikin miyagun halaye ne wanda gaba ɗaya ma manzancin manzanni gaba ɗaya sun yi inkarin shi hatta da Annabi Musa alaihi salamu sun karyata shi tunda sun ce ma anzalallahu ala basharin min shay shi kuma Annabi Musa alaihi salamu ɗaya ne daga cikin ƴaƴan Adam an gane ko shine sai Allah ya ce wa hadha kitabuna anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa hadha kitabun anzalnahu ubangiji ta'ala yace wannan alqur'ani kitabun littafi ne anzalnahu Allah yace mu ne muka saukar da shi mubarakun kuma littafi ne wanda yake ma'abucin albarka musaddiqul ladhi bayna yadayhi kuma mai gasgata littattafan da suke gaba gare shi ne ma'ana duk wani littafi da ya gabace shi to alqur'ani ya gasgata shi at-taura irin su injila irin su zabura irin su suhufu ibrahim irin su suhufu musa ta ina muka samu cewa littattafai ne wanda Allah ya saukar da su a cikin alqur'ani domin alqur'ani shi ya gasgata duk littattafan da suka gabace shi shine ubangiji ta'ala yake faɗa a aya wadda ta gabata cikin suratul ma'ida wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alayhi ma'ana alqur'ani shine ya gasgata littattafan da suka gabace shi shine Allah yace wa hadha wannan alqur'ani da kazo da shi kitabun Allah yace littafi ne anzalnahu Allah yace mu muka saukar da shi mubarakun kuma littafi ne wanda yake ma'abucin albarka musaddiqul ladhi bayna yadayhi mai gasgata abin da ya gabace shi ne na littattafai wali tunzira ummul qura wa man hawlaha ubangiji ta'ala yace mun saukar maka da wannan littafi dan ka galgadi wato uwa alqaryu ita ce makka me ake nihi mutanen ta kenan wa man hawlaha da duk wanda ke gefinta ma'ana tun daga mahudar rana har izuwa mafadarta har izuwa kiyama alqur'ani shine littafi na dukkan al'umma dan haka wannan ba yana nihin cewa alqur'ani ya takaita ga mutanen makka da waɗanda suke kewayenta na zanguna a'a wa man hawlaha anan abin da ke gefinta kenan tun daga mahudar rana har izuwa mafadarta kudu da arewa gabas da yamma gaba ɗaya alqur'ani sako ne wanda Allah ya turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi wanda kuma ya hada al'ummar da suka wuce Allah ya aika shi da waɗanda za su biyo baya har zuwa kiyama anan shine Allah ya ce wali tunzira ummul qura dan ka galgadi wato uwa alqaryu ita ce makka wanda malamai suka ce makka an ambace ta ummul qura domin nan ne farkon inda ubangiji tabaraka wataala ya shimfida kasa gaba daya illa kasancewar dai babu wani dalili tabbatacce wanda ya nuna cewa haka ne amma tare da cewa wannan dai suna ne wanda Allah ya kiraye ta da shi wanda har a cikin suratul shura da kuma wannan sura da wani wuri wanda yake na daban shine sai ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati waɗanda suke gasgatawa da yini na ƙarshe yinin alkiyama yu'minuna bihi suke gasgatawa da alqur'ani dan ba kowa yake gasgata da yake gasgata alqur'ani sai mutumin da yake imani da tashin alkiyama ubangiji ta'ala yace wa hum ala salatihim yuhafiz ga sifar su ubangiji ta'ala yace su masu gasgata alqur'ani zaka same su masu kiyayewa ne akan sallolin su an gane ko wa hum ala salatihim yuhafiz ubangiji ta'ala yace su akan sallolin su biyar wanda muka wajabta musu ubangiji ta'ala yace masu kiyayewa ne suna yin su a lokacinta sannan kuma su zo da ita kamar yanda manzon shi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan kasancewar
anan martani ne Allah yake ƙara maida musu da suka yi inkarin annabta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da littafin da yazo da shi. Bayan Allah ya ce musu to waye saukar da wancan littafi da annabi Musa yazo da shi kenan, anan sai ya nuna musu cewa to wannan alqur'ani mu ne muka saukar da shi, kuma littafin nan ya sha bamban da sauran littafan da suka gabace shi. Littafi ne wanda yake ma abucin albarka, sannan kuma shine ya gaskata duk littafan da suka gabace shi. An gane ko? Kuma makasudin saukar da wannan littafi shine dan a galgadi su ne ma'abuta uwa alqariyu ita ce Makka, domin a cikin su ne Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma sakon bai takaita ba ga su, ya hada duk wanda ke gefin su har zuwa kiyama. Shine Allah ya ce wa man haulaha, da duk wanda ke gefin ta kenan, abin da ke tsakankanin mahudar rana da mafadarta. Sai Allah ya ce kuma masu imani da tashin alkiyama suke gaskata alqur'ani, domin ba kowa zai gaskata alqur'ani sai wanda yi imani da sakamako nan gaba, shine sakamakon da ke kasancewa bayan mutuwa. Sai Allah ya ce kuma tare da haka su akan sallolin su masu kiyayewa ne. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah wa law tara idhiz zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. Ubangiji ta'ala yace wa man azlamu, babu mafi zalunci mimman iftara 'ala Allahi kadhiba, sama da mutumin da yayyanki ƙarya ya jingina ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Mutumin da yayyace cewa wato Allah ya turo shi a matsayin annabi, aw qala uhiya ilayya, ko kuma yace an yo mun wahayi wa lam yuha ilayhi shay, alhali ba a yo masa wahayin komai ba, to babu wanda yafi shi ƙarya mutumin da zai yi da'awar annabta da manzanci. Kamar yanda hadisi ne sahihi na cikin sahihul bukhari da sahihul muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa yayin da nake cikin bacci, manzon Allah ya ce sai aka zo mun da taskokin ƙasa gaba ɗaya, wato sai aka dora kuma sai aka sanya wasu warewari biyu na zinare a hannuna. Wannan warewari na zinare manzon Allah ya ce sun yi girma, hannuna baya iya rike su. Manzon Allah ya ce sai abin ya bata min rai na samu damuwa, sai aka ce da ni igusa a cikin su, ma'ana gusa su. Manzon Allah ya ce da nayi gusa gaba ɗaya sai suka watsi. Tashin da nake manzon Allah ya ce sai na fassara wannan mafarkin nawa cewa makaryatan nan ne guda biyu wanda nake tsakankanin su, sahiba sana'a wa sahiba al-yamama, wanda yayi da awar annabta a can wato birnin Sana'a shine al-aswad al-ansi, da kuma wanda yake birnin Yamama wato shine Musailamatul Kazzab, wanda manzon Allah yana rayi suka yi da'awar cewa su ma manzanni ne Allah ya turo su. An gane ko? Haka manzon Allah ya fassara mafalkin sa. Waɗannan warewari da manzon Allah ya busa gaba ɗaya suka watsi, manzon Allah ya ce sai na fassara cewa waɗannan makaryata ne guda biyu, wanda kasancewar zamanin Abubakar Allah ya ƙara masa yadda da ya zamanto khalifa shi ya yake su. Ya yake su a wannan lokaci aka kashe shi wannan makaryaci babban wato shi Musailamatul Kazzab, wanda in manzon Allah ya ce an saukar masa da wani wahayi aka ba shi labari, shi ma sai ya tsaya ya yi iya tunaninsa ya zo da wasu kalimomi waɗanda suke na shirme cewa shi ma wahayi ne aka basa. Wanda in ka koma cikin irin littafi wanda yake na Ijazul Qur'an, zaka samu irin maganganunsa wanda malamai suke rawaitowa, wanda kamar yana da alamtar kaifa shine yake cewa al-filu mal-filu wa ma adraka mal-filu lahu zanabun kasirun wa khutumun dawilu, irin su inna a daina ita ma ya kwaikwaya, inna a daina kala aka aka
fasalli li rabbika waz'aka inna sha'nika huwa al-ablaq. Irin suwa Saffat duka ya kwaikwayi su yayi iya wanda yake nashi. To shine anan Allah ya ce mana babu mafi zalunci. Yace sama da mutumin da yayi yinki ƙarya ya jingina ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace Allah ya faɗa abu kaza alhali Allah bai faɗa ba. Sai yace au qala uhiya ilayya, ko yace an yi mun wahayi walam yuha ilayhi shay'un, alhali shi ko ba a yi masa wahayin komai. Yace wa man qala, da wanda yace sa'unzilu misla ma anzalalla, da sannan zan saukar kwatancin abinda Allah ya saukar na wahayi. Ubangiji ta'ala yace waɗannan uku babu makaryaci sama da su. Da mutumin da ya yanki ƙarya ya jingina ma Ubangiji, da mutumin da yace an masa wahayi kinan yayi da awar annabta ko manzanci, da mutumin da yayi ikrarin cewa shi ma zai saukar kwatancin abinda Allah ya saukar. Ubangiji ta'ala yace walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, Allah yace da ka ga lokacin da azzalimai suke cikin magagi wanda yake na mutuwa. Me ake nihi da gamarat? Anan jam'i ne na gamra, wanda asali idan aka ce al-gamra abin da ya haɗiye abu gaba daya, abu wanda yake mai yawa. To amma anan abin da ake nihi sune wato shada'idul maut, ma'ana tsanance-tsanance na mutuwa. Da kaga azzalimai lokacin da suke cikin magagi na mutuwa, wal mala'ikatu basidu aidihim, mala'ikun Ubangiji tabaraka wa ta'ala sun shimfiɗa musu hannu dangane da duka da azaba. An gane ku? Ina suke duka a gangan jikinsu, wato shine fuska daga dan baya. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, shine Allah yace wal mala'ikatu basidu aidihim, mala'ikun Allah sun shimfiɗa hannu dangane da kai musu duka da azabtar da su. Akhriju anfusakum, kuma suna cewa da su ku fito da ranku da kanku ku ba mu. Ubangiji ta'ala yace da kaga haka, yace da kaga al'amari wanda yake na mamaki, kinan jawabu law anan mahzufun ne, ai la ra'aita amran mufzi'an, ko kuma la ra'aita amran ajiba, da kaga al'amari wanda yake na ban mamaki. Azzalimai lokacin da suke cikin magagin mutuwa, mala'ikun Allah suna dukan su, kuma suna faɗa musu dan yi musu Allah wadai cewa ku fito da rayukan naku da kanku ku ba mu. Nan kina akhriju anfusakum, kina sai ka kaddara cewa wata qulu lahu, mala'ikun Allah suna faɗa musu cewa akhriju anfusakum, ku fito da rayukan ku ku ba mu. Ubangiji ta'ala yace al-yawma tujzauna azabal khuld, kuma suna faɗa musu cewa a yau ne ake sakauta, za ake sakauta muku da azaba wadda take ta wulakanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqq, asanadiyar abinda kuwa kasance kuna fada, kuna jingina ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala fada wadda take ba ta gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, da kasancewar ku kuna girman kai dangane da ayoyinsa ba kwafiya. Kenan anan sababin abin da ya janyo musu azabar abubuwa ne guda. Abu na farko shine Allah ya ce bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqq, ba anan sababiyyar ce. An gane ku? Na cewa al-yawma tujzauna azabal khuld, a yau za a sakauta muku da azaba ta wulakanci. Kenan me ya janyo musu wannan azaba ta wulakanci? Abu na farko shine bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqq, a sababin abin da kuwa kasance kuna faɗa, kuna jingina ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala faɗa ba ta gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, sababi na biyu shine kasancewar ku kuna girman kai dangane da ayoyinsa, ba kwa gasgatawa balantana ku bi. To wannan sakamakon kenan makaryaci, mutumin babu ƙarya, kuma sama da yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya ko kuma yi ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ce walaqad ji'tumuna furada, tabbas yau kiyama ta tabbata, Allah ya ce kun zo mana kuna daidaiku. Lafazin furada jam'i ne na fardan, fardan kamar yadda in ka ce sakran, wannan mufrad ne, jam'unsa shine wato sukara. Kamar yadda idan ka ɗauki kaslan rabu, kinan jam'un shi ne kusala, haka furada jam'i ne wanda yake na fardan. Ubangiji ta'ala zai faɗa musu wannan kalima a ranar kiyama. Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada,
yau fa kiyama ta tabbata ga ku kun zo mana kuna daidaiku kama khalaqnakum awwala marra kamar yanda muka halicce ku a farkon karo ma'ana kowa shi kadai ya zo duniya kuma yanda ka zo daidai da tufafi babu a jikinka kenan haka zaka koma kiyama ka samu ubangiji tabaraka wa ta'ala yanda ka zo duniya haka zaka koma duk abin da ka tara na dukiya da ƴaƴa da barwai da duk wani mulki zaka bar shi haka zaka tafi shine Allah yace wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda kowanne da zai zo ma ubangiji tabaraka wa ta'ala a ranar kiyama shi kadai yana kadai ci haka zai shine wannan kuma fada ce ta Allah wadai Allah zai musu wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra tabbas Allah yace a yau kun zo mana kuna daidai ku kamar yanda muka halice ku a farkon karo wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum Allah yace kun bar abinda muka ba ku na dukiya da ƴaƴa da barwai Allah yace bayan ku ma'ana kun baro shi a can duniya wa ma nara ma akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fiikum shuraka ubangiji ta'ala yace me yasa a yau ba ma ganin wato masu cetan ku waɗanda kuka raya cewa su ma alloli ne sun cancanta wato abauta musu me yasa ba ma ganin su tare da ku kun ce ai su ne za su cece ku ba ku abauta musu sai dan su cece ku a yau kiyama a yau kiyama ubangiji ta'ala ce me yasa ba ma ganin su kamar yadda ubangiji ta'ala yake cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa yaquluna ha'ula shufa'auna indallah shine Allah yace wa ma nara ma akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fiikum shuraka me yasa ba ma ganin masu cetan ku waɗanda kuka raye cewa su ma wato alloli ne sun cancanta a bauta musu an gane ko shuraka bi ma'ana al'aliha ubangiji ta'ala yace laqad taqabba bainakum a yau fa duk wata alaka da take tsakanin su ta yanki alaka tsakanin mai bautar gunki da shi gunkin da aka bauta ma ubangiji ta'ala yace yau fa ta yanki wa balla an ba abin da ya rage tsakanin ku sai alatsi wa balla an kun ma kuntum tazumu duk abin da kuke raye cewa zai amfane ku a yau zai kulla muku wata tsiya to ya bake daga ba ku ba shi wannan magana ce ta Allah wadai Allah zai yi ta ga duk wanda ya bauta ma wani shi a ranar kiyama yau dai kiyama ta tashi wanda ka bauta masa da fatan cewa zai amfane ka zai cece ka to yau ina yake kaga irin wannan abu ne bakin ciki ne akan bakin ciki mutum yana cikin sanani wanda yake na wahala a zo a ƙara masa wata bakar magana to wannan za ta ƙara masa bakin ciki da azaba to shine ubangiji tabaraka wa ta'ala zai musu wannan magana domin yi musu Allah wadai Allah yace hakika a yau hukun zo mana kuna daidai ku an gane kamar yanda muka halice ku a farkon karo duk wani abin da muka ba ku na dukiya da ƴaƴa da mulki ubangiji ta'ala yace kun bar shi a can bayan ku ma'ana kun baro shi a duniya daidai da tanga baka zuwa kiyama da ita ubangiji ta'ala yace to ina masu cetan naku wanda me yasa ba ma ganin masu cetan naku wanda kuka raye cewa su ma alloli ne sun cancanta a bauta musu ubangiji ta'ala yace to duk wata alaka fa a yau tsakankanin ku ta yi kuma duk wani abin da kuke raye cewa zai kawo muku agaji a yau to ya bake ba ku ba shi inna allaha faliqul habbi wan nawa يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا توفقون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون ومن يجي تعالى كي تشوى إن الله فالق الحب
lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci sammai da kasai, wanda ya cancanta a bauta masa, faliqul habbi, wato shine mai fasa kwaya dan tsuro ya fito. An gane ko lafazin alhab jami'i ne na habba, in aka ce habba kwaya ɗe kenan, alhabu kuma wato kwayika. An gane ku, kamar yadda Allah yake cewa wal habbu zul asbi wal rayhan, shine yace faliqul habbi, Ubangiji ta'ala shike fasa kwaya domin tsuro ya fito. Wannawa haka nan kwaikwayo, Ubangiji ta'ala shi yake fasa shi domin tsuro ya fito. Shi lafazin annawa ana amfani da shi kamar misali ƴaƴan dabino. An gane ko, wanda shi ma annawa jami'i ne na nawa, wanda kamar misali irin dan kwalo wanda yake na guruba da sauransu. To gaba ɗayan su Allah yake fasa su tsuro ya fito. Yukhrijul hayya, wanda Ubangijin dake fitar da mai rai, minal mayyiti, daga jikin matacce, wa mukhrijul mayyiti, kuma shine mai fitar da matacce, minal hayyi, wato daga jikin mai rai. Wanda tun tuni bayani ya gabata akan wannan kalima a cikin suratu Ali Imran, kasancewar iya tafsirin da malamai suka yi dangane da wannan cewa Ubangiji ta'ala shi ke fitar da kwai daga jikin kaza, saboda shi kwai matacce ne. An gane ko, Allah ya fitar da shi daga jikin mai rai, kuma sannan daga jikin matacce Allah yake fitar da mai rai, ma'ana daga cikin kwai Allah yake fitar da kaza. Ko kuma anan suka ce daga jikin mumini Allah yake fitar da kafiri. Kafiri ai matacce ne, kamar yadda Allah ya fitar da wato da wanda yake kafiri daga tsatsan Annabi Nuhu alaihi salam. Kuma daga jikin wanda yake wato mai rai, ma'ana wanda yake rayi, matacce Allah yake fitar da wanda yake rayi. Tunda abinda ake nihi da al'amwat, kamar yadda can Allah ya ce wa ma yastawil ahya wa dal amwat, rayayyu da matattu ba sa daidai, ma'ana mu'minai da kafirai ba yanda za a yi su daidaita. Kaga anan wa ake nufi da rayayye, shine mu'mini, kamar yadda Allah ya fitar da Annabi Ibrahim alaihi salam wato daga tsatsan azar, azar matacce ne, me yasa? Domin kafiri ne. Ko kuma kasancewar anan magana ta uku suka ce Allah yana fitar da wato maniyi, maniyi wanda asalin shi matacce ne daga jikin mai rai, kuma daga jikin maniyi Allah yake fitar da rayayye, shine da shine yace yukhrijul hayya, Ubangijin dake fasa kwaya tsuro ya fito, shi yake fitar da mai rai, minal mayyiti, daga jikin matacce, wa mukhrijul mayyiti, kuma shi yake fitar da matacce, minal hayyi, wato daga mai rai. Sai yace zalikumullahu, ma'ana mai aikata haka shine Allah, wanda ya cancanta a bauta masa, fa anna tufakuna, ta taka ake juyar da ku tare da gaskiya ta bayyana, ma'ana kun tabbata Ubangijin dake fasa kwaya tsuro ya fito, wanda yake fitar da mai rai daga jikin matacce, ya fitar da matacce daga jikin mai rai, ai shine ya cancanta a bauta masa. Ma'ana anan wannan aya Allah yana nuna mana dalilan da suke nuna cewa shi ya cancanta a bauta masa, duk wani wanda ake bauta ma koma bayan sa bai cancanta ba a bauta masa. Waɗancan gumaka da ake bauta musu, waya ta kwafasa kwaya tsuro ya fito, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake. Sai ya ce faliqul isbahi, shi ne Ubangijin da wato ke keto da hasken asuba. An gane ku, ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne yake keto da al-isbah, shi ne wato haske wanda yake na yini. Me ake nihi da al-isbah? Shi ne haske wanda yake na lokacin asuba, ana cikin dare sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keto da al-fajr, gari ya waye. Waja'ala al-layla sakana, kuma shi ne Ubangijin da ya mai da dare wato nutsuwa ne ga bayansa, ma'ana lokaci ne wanda kowa zai nutsu ya huta. Washamsa wal qamara husbana, shi ne Ubangijin da ya halicci rana da wata, suna gudana a lissafe. An gane ko, ai yashriyani husbana, suna gudana a lissafe kamar yadda Allah ya tsara musu. Sai ya ce zalika taqdirul azizul alim, wannan kaddarawa ce ta al-aziz, wanda yake magwayi, wanda ba a rinjayarsa, al-alim, masani game da komai da kowa. Sai ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma, shine Ubangijin da wato ya halitta muku taurari, li tahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr, dan ku shiryu da waɗannan taurari ku gane hanya a cikin duhu, wanda yake na dokar daji da duhu wanda yake na teku.
ma'ana duk lokacin da mutum yake tafiya a cikin dare musamman a cikin dokar daji ko a cikin teku ba abin da ke nuna masa cewa gabas ake yi ko kudu ake yi ko yamma to illa taurari kamar yanda hikima ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga cikin hikimomin da ya halicci taurari shine dan mu gane hanya musamman mutumin da yake tafiya a cikin sahara ko mutumin da yake tafiya a cikin teku wanda tauraro kaza in ya fito a wuri kaza to shi kullun a gabas yake tauraro kaza idan ka maida shi a damar ka to wuri kaza ne kake wanda matafiya sun san da haka shine Ubangiji ta'ala yake cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun shine anan yace wa huwa allazi ja'ala lakum nujuma Ubangiji ta'ala shine ya halitta muku taurari li tahtadu biha fi hurumatil barri wal bahr don ku shiryu wato ku gane hanya da waɗannan taurari a cikin duhu wanda yake na dokar daji wal bahr wato da duhu wanda yake na teku qad fassalna al ayati li qaumin ya'lamu Ubangiji ta'ala yace tabbas mun rabe ayoyin mu daki daki ga mutanen da suke sani su hankalta ma'ana wannan duka alamu ne waɗanda suke nuna cancantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada cewa shi kadai ya cancanta abota masa sai yace wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida shine dai ubangijin da ya halicce ku daga rai daya daya an gane ku da halittar da ya ma mahaifin ku na farko shine Adam alaihi salam duk wani da zaka gani gaba daya har kiyama ta tashi yaya ne na Adam alaihi salam wa huwa allazi ansha'akum shine dai ubangijin da ya halicce ku min nafsin wahidatin wato daga rai daya daya shine Adam alaihi salam fa mustaqarr daga cikin ku akwai wanda ke tabbace a cikin mahaifa wa mustauda akwai kuma wanda ke tabbace wato a cikin akwai wanda aka bada ajiyar shi kenan a cikin tsatsan uwaye maza ma'ana daga cikin ku akwai wanda ya riga ya zo cikin mahaifa wanda take ta mace duk abin da ya zo cikin mahaifa ku dole za a haifar da shi akwai wanda kuma ya an bada shi matsayin ajiya ne yana cikin tsatsan uwaye wanda suke maza kenan sai nan gaba shine Ubangiji ta'ala yace qad fassalna al-ayati haqiqa mun rabe ayoyin mu daki daki li qaumin yafqahuna ga mutanen da suke fahimta wannan ma alama ce wanda take nuna kadaitar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da cancantar cewa shi ya dace a bauta masa sai yace wa huwa allazi anzala minas sama'i ma shine dai Ubangijin da ya saukar da ruwa daga cikin gizagizai a sama anan girgije yace fa akhrajna bihi nabata kulli shay muka fitar da tsuro na dukkan komai da wannan ruwa da muka saukar ma'ana ruwan da Allah ya saukar shine sababin da duk wani abu ke tsurowa daga cikin ƙasa sai yace fa akhrajna minhu khadiran wato sai muka fitar da khadiran wato shine tsangwan tsuro minhu daga wannan ruwa da muka saukar nukhriju minhu habban mutarakiba daga wannan tsuro Allah yace muke fitar da ƙwaya wanda take mai hauhawar juna kamar ƙwayar alkama da ta shinkafa da makamantansu sai yace wa minan nakli Ubangiji ta'ala yace daga cikin dabinnai min dal'iha daga hudanta Allah yace kinwanun daniya akwai dushe wanda yake mai kusa da ƙasa wanda kana zaune ko kana tsaye zaka iya cira daga cikin yayan dabinnai daga cikin su akwai wanda kuma dole sai an hau an gane ko shine Allah yace wa minan nakli wato daga cikin dabinnai min dal'iha daga hudanta me ake cewa addal wato shine kilili na dabino lokacin da yake fara hudowa kamar yanda hatsi lokacin da yake hudowa ya fara dasa shine ake kira da addal shine Allah yace kinwanu wato akwai dumshi kinwanu wato shine nono na itaciya daniya wanda yake makusanci wanda kana zaune ko kana tsaye zaka iya cira sai yace wa jannatin Ubangiji ta'ala yace kuma muka fitar da wato gonakai min a anabin na inabi waz zaituna da zaitun war rumman wato da rumman mushtabihan Ubangiji ta'ala yace makamantan juna domin kasancewar daga cikin waɗannan ƴaƴan itace junan su yayi kama da juna idan ka dauki ganyen ruman da ganyen inabi suna kama da juna illa kasancewar kuma suna da bambanci ta wata fuska wajen dandano da sauran shi shine Allah yace mushtabihan wato makamancin juna wa gairar mutashabi kuma da wadanda ba su kama da juna
sai Allah yace unguru ila samarihi idza athmara wa yani, yace ku kalli ƴaƴan itacen idza athmara, lokacin da suka yi ƴaƴa wa yani, wato yani na ma'ana ku kalli wannan ƴaƴan itace, wane ne ya fito da su kuma wane ne ya nuna da su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inna fi zalikum laayatin liqaumin yu'minun, wato lalle game da halittar irin waɗannan abubuwa, saukar da ruwa daga cikin girgije, fito da tsuro a sanadiyar wannan ruwa da ya sauka, da fito da ƙwaya daga cikin wannan tsuro da Allah ya tsuro da shi, kuma tsiron ya yi ƴaƴa yanina, wato akwai dalilai waɗanda suke masu nuna kaɗaitar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga mutanen da suke imani. An gane ko? Lafazin wayani, wato ma'akuzin ne min aliyan, idan aka ce aliyan shi ne nuna kinan, dan haka ake cewa samarun yani, wato ƴaƴan itace waɗanda suke nunan, shi ne yake cewa unzuru, wato ku kalli ila samarihi, ƴaƴan itace nan al'ajabi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake mafani, ma'ana ku kalli abun mamaki, wato ƴaƴan itace lokacin da suka yi ƴaƴa suka nuna, wane ne ya fitar da ƴaƴan itacen kuma wane ne ya nunar da su. Shi ne sai ya ce inna fi zalikum, lalle game da yin haka, la'ayatin, akwai dalilai masu nuna kadaitar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke imani. A jumlce dai waɗannan duka dalilai ne, bayan Allah ya nuna cewa duk waɗancan da ake bauta musu ba su cancanta ba a bauta musu, sai ya nuna mana cewa shi ya cancanta a bauta masa. Menene dalilin da zai nuna mana cewa shi ya cancanta a bauta masa? Shi ne sai ya zo da waɗannan dalilai na cewa shi ya turo da Alƙur'ani, shi ya halicci kaza, shi ya halicci kaza, ya saukar da kaza, wanda dalilai ne a hankalce ma na nuna maka cewa wanda ya halicce su shi ya cancanta a bauta masa. Na insha Allah ta'ala za mu dakata da fatan abin da muka faɗa daidai. Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi, Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.